Mjkk Na Rara ne ye. Zance na ilimi ‘ya'yana su kawai suke yi wa maimai. Suke da jari a hannu ga mulki suna ji da komai. Suke gidaje da manyan motoci ciki har da jimmai. In sun yi sauran abinci talakawa suke rarrabawa. Wayyo kasata ashe ta fada wani cikin yanayi. Ba mai shirin kwance kaya balle ai ta mai kai da komo. Allahu kai ke da mu kuma kai za ka yi gyara ga kowa. Shugaban kasa yau muna ta kira muryar mu ce tallakawa. Farkon batuna da kai maganar mai za ka yo tallafawa. Harkar wuta ma a maida dan hasken tana so ga kowa. Yan kasuwanni su gyara farashi sauƙaƙawa ga kowa. Wayyo kasata ashe ta fada wani cikin yanayi. Ba mai shirin kwance kaya balle ai ta mai kai da komo. Allahu kai ke da mu kuma kai za ka yi gyara ga kowa. Shugaban kasa na da laifi ni ba zan shiru ban faɗa ba. Shi ne ake sa a farkon zance zan faɗa ba da wai ba. In har idan yau ya ce ai gyara babu mai ƙara ɗan ba. Sa'a tana nan ga kowa sai ka ga mage taka da giwa. Wayyo kasata ashe ta